alaikum. Mutum na kace kana tare. A mutum na ke an kai maka hito ya garin. Wallahi kai dai ni ma na hito, wallahi cikin nan babu labarin komi ina haɗawa, ina baka labari shiru na ko ina bushe ina haɗawa. Wallahi kai dai mutum na gaske ka gari bushe ko ina cuta kai ni wanda ya sani rabi aljihu ana gana yawata. Wallahi mutum na garin gaske a hankali ba a cewa komi ke ni na hara wanda ya sani rabi aljihu na ina ga na mamanci. To kai abokina yanzu muna taya mun ka cinci miliyan 2 kana ya za a yi da su. Ai mutum na 5,000 zan baka sai a wuce wurin. Kan gura uba ka dai ubanka za a yi mu cinci miliyan 2 ka ce 5,000 za ka ban. Ai ku sai dai ai ba na iya wallahi. Kai dan mai soma maganin baka da lafiya ni za ka ce wani baka 5,000 baka ansa. To ni za ka bashi ɗan shege ina cewa a sa 2,000. Jin ya kaɗan shega da ta ɓaɓɓasiya talakan banza. Kai ni za ka ce ma talakaran kare na min da hayo ko shekaran jiya an sace agwagwa gidan malam mozu kaza gidan kwazaza duk na san kaina na rawa asiri saboda ɗaya na sana tare amma yanzu ni za ka ce ma talakaran kare na min da hayo. Ɗan baƙin ciki in ka ga na samun in canji kwana 2 to in sa ta banza ta yawo ya taya gwada. Sina tuna ma asiri ko shekaran jiya tibin nan da ka sato bariki sojoji wallahi sina ta na ce musu kaina in dan shege hake kuma wallahi har bidiyo na doka. Abokina na Allah kai haƙuri wallahi da wasa na kai wallahi da ko ya tsama kara daga ma kuma wallahi ban ƙara gaddama da kai ko wani dogon rikici ban ƙara ja da kai. Yanzu ka san aboki wallahi ban haƙuri na rinke da Allah zuwa kai yanzu gida kai da ban ma zuwa gida yanzu da can ne dai in haɗa musu wallahi kai na gani ka har bidiyo ina da. Da Allah abokina da Allah ka haƙuri wallahi ka san soja nan ba sa da imani da Allah ka taimaka min wallahi da wasa nake da Allah abokina da Allah. Ya shi zuwa la ɗan shege matsoracin banza da hasana na kai ma kai dama haka ke matsoraci ban sani ba.